So ba tare da ɓata lokaci ba, maraba da zuwa part 2 kenan. So mun yi part 1A, part 1B sannan kuma yanzu haka muna cikin part 2 kenan. So za mu danna exclamation mark zai samar da boilerplate na HTML kenan kamar haka. So za mu sauya masa suna daga document ya koma zuwa part 2. Ma'ana muna rukuni na biyu kenan na HTML. So kada ka manta in kai baƙo ne a wannan channel tamu ka danna alamar subscribe sannan ka danna ƙararrawa yacce da mu ɗora sabon bidiyo za ka sani. Ba tare da ɓata lokaci ba za mu yi bayani ne akan wato abin da ya shafi style kenan, wato CSS. A taƙaice za mu yi bayanin shi. CSS ya kasance za ka iya rubuta shi a cikin wannan style tag, amma nan gaba za mu yi aiki da sababbin feature wanda hakan zai nuna mana yadda za mu rubuta CSS, ma'ana kenan ta hanyoyi daban-daban. CSS ana kiran shi da cascading style sheet. Cascading style sheet ma'ana ba ka kira shi da programming language ba, amma wani zubin ana kiran shi da programming language saboda yana da variables, ma'ana za ka iya storing ɗin data domin ka yi aiki da ita gaba kenan. Ma'ana ka ajiye data akan shi domin kai ta maimaita wannan data, inda kai son aiki da ita kawai za ka shigo da wannan value ɗin da ka ajiye akan wannan variable ɗin ka yi aiki da shi. To don haka muna kiran shi da cascading style sheet, amma ta wani ɓangaren ana iya ce masa programming language ne saboda wannan variable ɗin da yake aiki da shi, ta kuma wani ɓangaren ana kiran shi da styling language kenan, ma'ana yaren ƙawatawa ko yaren haka. So a taƙaice HTML yana nuna ya za a yi ka mai da abu ya kasance mai kyau, ma'ana ka mai da shi very good looking, like very attractive. Za ka ga website daban-daban kamar irin like buttons, like login page, dashboard, home page da sauransu dai pages da yawa. Dukansu ba zai zama attractive sun ja ra'ayin mutum ba sai har idan ya kasance wato an masa styling mai kyau kenan. So wane process ake bi domin style? Process da dama akan bi domin style. Za ka iya aiki da wato ana cewa external style da kuma internal style ko na ce inline style. So ma'ana amma ni dai gaskiya a shawarce zan ba wa mutum shawara ya yi aiki da style kamar yadda nake aiki da shi a wannan style tag, ko kuma ya ƙirƙiri different file ya linking nashi sai styling ɗin shi ya zamo kenan sosai, ya zamo kowa ya kalla zai iya tantancewa. Misali ko ba kai ne ka yi developing ɗin wani portfolio ko waye ba, zai zamana cewa za ka iya kamar me zan ce, za ka iya kamar gyara shi ko ka sauya mai style nashi zuwa abin da kake buƙata. So da kai tsaye a part 3 namu za mu shiga gadan-gadan ne domin mu fara styling. Muna koyar da HTML tag kuma muna styling, saboda hakan zai taimaka duk wanda yake bibiyar mu domin ya ga amfanin yin styling ɗin, ma'ana da kuma yadda ake shi tare da HTML, ma'ana mu tafi da shi tare da HTML ɗin. Ya zamana cewa ko da yaushe muna styling kuma sannan muna rubuta HTML ɗin. Kana koyon sabbin tag, kana koyon ya za ka dinga tsara su, ya za ka dinga styling nasu. So wannan shi ne abin da part 2 namu ya ƙunsa kenan, to ku biyo mu je. So kai tsaye bari na nuna muku wani sabon salon styling kenan. So mukan yi aiki da class domin tagging ɗin abu ko mu yi aiki da ID. To amma har yanzu ban fara aiki da ID ba, muna aiki da class ne domin ya taimaka mu. So kaga yanzu misali na sa class 1 ko na sa div, za ka ga na sa p. To sai kai tunanin cewa ta yaya aka yi na yi wannan? Kamar za ka ga na rubuta abu 3, to ku za ku ga dalilin da ya sa. Ma'ana idan kana so za ka yi tagging ɗin specific abu, amma kuwa a nan gurin zan ɗan yi aiki da short form kenan saboda ina sauri yacce zan samar da shi, amma kai ka bi shi daki by daki domin ka shigar da shi yacce ya dace. Za ka ga na yi aiki da kamar short form domin ina so in samar da su at the same time. Muna kiran shi da shorthand. Zai baka dama ka rubuta code da yawa amma a single wannan. Ka ga yadda na rubuta nawa kenan za ka ga. So farko na ƙirƙiri division. Da masa division na bashi class 1. Division na biyu bashi da komai. Shi kuma sai na sa paragraph a cikin division na biyu. Kaga kenan division ɗin farko, sannan wani division ɗin a cikin shi, sannan paragraph a ciki. So ina so in yi tagging ɗin, ina da paragraph misali da yawa, ban saka wannan p ɗin class ba ta da class kwata-kwata, ban na kira class ɗin. So zai zamana cewa zan iya tagging nashi ta hanyar aiki da tsarin CSS na yi tagging ɗin iya specific abin da nake buƙata kenan a ciki. Ma'ana in yi tagging ɗin dot class 1 div sannan p, ma'ana class name duk class ɗin da yake da suna p kuma a cikin shi da akwai division, kuma a cikin division ɗin nan da akwai p.
da akwai p tag, I'm sorry, duk class ɗin da yake da suna 1 kuma a cikin shi da akwai division mai suna div ba shi da class, sannan kuma da akwai p tag a ciki. Ma'ana kenan ina so nuna maka cewa na kira abin da yake specific iya cikin wannan class ɗin. Ko da akwai wani p ɗin a cikin gaba ɗaya entire page ɗin ba zai kira shi ba, ma'ana style ɗin ba zai hau kan shi ba, zai hau kan iya wannan p ɗin da na kira ne. Zai hau ya kan wannan p ɗin da na kira ne. So in ka duba nan za ka ga na saka masa font size nashi na mai da shi 100 pixels. Ka ga ma'ana kenan ya hau specific iya wannan font size ɗin. Kuma sannan da akwai wani abu da tsarin style yake da shi, ma'ana zai iya kasancewa division biyu class iri ɗaya. Ma'ana ina da container guda biyu ko ina so in yi styling ɗin element, ma'ana ina da guda 10. To amma kuma ina so su kasance iri ɗaya sak, ba sai na bi kowanne ɗaya bayan ɗaya ina ba shi class ba, a'a. Zan iya ba su class guda ɗaya kacal. Duka in yi styling ɗin class ɗin ɗaya, duka sauran za su ɗauka, domin ma'ana class ɗinsu iri ɗaya ne. Misali like kamar suna, like wani za ka ga sunan shi ma'ana John, wani kuma sunan shi like Abubakar. So mu ɗauki John. In nayi creating ɗin, in misali a ce ina da mutane guda 10, duka na ba su suna John, zan iya saka musu kaya iri ɗaya ta hanyar ma'ana ba wa mutum ɗaya wannan abun. Ko na ce misali yanzu ina da mutane 10 a nan gurin, to dukansu sunansu ma'ana Malam A, Mr. A kenan. So dukansu in na kira su da Mr. A duka za su amsa, saboda duka sunansu Mr. A. To kamar haka ne duka zan ba su classes, duka class ɗinsu zai kasance ɗaya kenan, amma kuma in na tashi zan kira su da wato zan yi styling sau ɗaya, duka zai kira gabaki ɗaya wannan element ɗin nawa, ma'ana division ɗin nawa. So amma dai har yanzu dai bari na ba ku sample ku ga yadda zai kasance kenan. Ma'ana kun ga na yi selecting nashi, zan sake yin duplicating nashi, ma'ana kun ga zan yi copy nashi, na copy, yawwa na yi copy nashi, zan dawo ƙasa, zan sake pasting nashi, yawwa kun ga na bada space, zan yi pasting nashi, yawwa. To na yi pasting nashi, kun ga still ya yi duplicating, amma font size ɗin ya kasance 100 pixel the same. Zan yi format na document ina, format document, ma'ana ya gyara min salon document ina domin ya zama da cewa kowa yana ganin su clear kenan. Amma in ka duba za ka ga style ɗin the same, ma'ana font size ɗin the same, amma ya kasance division biyu. To zan iya ƙara na 3 ma, na 4 ma, na 5. Amma kada ka manta sai ya kasance division ɗin ya kasance kamar yacce na yi wrapping nashi cikin wannan. Ma'ana class 1, inside class 1 da akwai division, inside division da akwai paragraph. To abin da na kira kenan. Duk wani paragraph da baya cikin wannan division ɗin da na lissafa, style ɗin ba zai hau kan shi ba. Ma'ana zai iya kasancewa kana da p tag naka, ma'ana paragraph tag naka na HTML guda misali 10 a cikin page ɗaya. To sai ka irin wannan tagging ɗin kai ka kira wani specific da yake cikin wani element da yake cikin wani division, to iya na cikin division ɗin nan zai bi, ba zai bi sauran p ɗin ba. Kaga kenan ma'ana in ko misali ka kira p zai ɗauki general gabaki ɗaya duk wani p da yake gurin kenan. To kaga wannan zan ba shi like mu ce 3 chorus, amma zai kasance kaga duka duk style abu ɗaya ne zai hau shi kenan. So misali yanzu mu ɗauka cewa muna da wani element ɗin, ma'ana p tag kenan. Bari mu sake samar da wani element ɗin mu gani. In dai ka samar da wani element ɗin, in har ba kai tagging nashi kamar haka ba, ko kuma ba kai specific tagging nashi ba, to ba zai sauya ba. So bari ga yadda element namu zai kasance, ma'ana mai generating ɗin wani p tag ɗin. Amma in ka duba shi wannan p tag ɗin daban yake, baya cikin wa'incan. Ma'ana p tag zan ba shi like kamar welcome. Bari na sa masa welcome. So na sa welcome. In ka duba za ka ga shi kaɗai a can sama za ka gan shi, ma'ana bai ɗauki font size ɗin cikin wa'innan p ɗin ba, so da ban yi tagging nashi ba, ko na ce iya wanda na yi tagging wanda yake cikin class 1 kuma da yake cikin wani division, p ɗin tana cikin division kuma tana cikin class 1. Su kaɗai ne kenan za su ɗauki styling kenan. To wannan wani salo ne na styling da ake, amma nan gaba za mu yi aiki da shi sosai domin na ƙara nuna muku dalilin da ya sa muka buƙaci cewa yin irin wannan styling ɗin, domin mu targeting ɗin specific element wanda shi muke so kaɗai mu yi styling, ma'ana ba general element ba da yake gurin. To amma za mu yi styling kala daban-daban, domin za mu yi complete project guda ɗaya, za mu yi building ɗin portfolio from scratch gabaki ɗaya. Amma har yanzu ban yi muku showing ba, so amma in the future za mu yi building nashi. Kuma za mu yi aiki da JavaScript, amma ba wani sosai ba, little bit gurin aiki da irin hamburger menu da sauransu. So kai dai kawai kada ka manta ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawa da mun ɗora sabon bidiyo za ka samu. Kuma
kuma sannan ka biyo mu a channel ɗinmu ta IT Exploit X domin ka samu sabbin bidiyo da ya shafi technology da kuma cyber security da sauransu.